Abija kwanan mu tara. Abija kwanan mu tara. A cikin coci na kwana ɗaya. Na kwana ɗaya. Abija kwanan mu tara. A gidan mata na kwan 8. Masallaci na kwana ɗaya. Yaran aiki suka yi aiki. Ba dan mamla ba muka aiki. Na san Allah guda ɗaya ne. In dai ya hana. Wannan ka ba wa akawunta. Tura ka gama. Maza da Allah a bashi. An gama da kai. In Allah ya yarda. Zaka dawo aiko? Gata ba nan zuwa goro. Na san Allah guda ɗaya ne. Osho! Inda ya kashe ka. Osho! Ram! Wannan ɗan ɗan jaka ne mutumin nan. Da na zauna ba hutawa boso. Wani za a yana ana boso. Sai ka ce da gidan dangayi. To ko dangayi ne ya haife ɗaga ganin bana ɗan huta. Kwandala ba zai ba ka shi ta ɗan matsiyaciya. Shege sai kira kamar ɗan makauniya. Ɗan mara mutunci ba ka da aiki sai kira. Ubanka ne ini. Shege. Yaron nan ne mai kawo na tsamiya zai zo ne yi iskanci. Sai na shi ubanka wallahi. Gudun manza kake yi. Wallahi gudun manza kake yi. Dan shegya. Kunun tsamiya da kuku na...